Matashi wani mutum ne wanda a matakin rayuwa ya bar wata marhala ya kuma iso wata marhala sannan bai cimma wata marhalar ba. Matashi mutum ne wanda yake tamkar gada da ke gami tsakanin yarinta da kuma tsufa. Wato dai yara sukan jingina ne da shi sakamakon cewa su ba su kai ko ina ba tukunna. Hakanan su ma tsofaffi ba su da wata madogara da za ta zarta matashi, domin su jikinsu ya rakwaɓe ya gaji, ba za su iya taɓuka komai ba. Saboda haka dole matashi ne madogararsu. Matashi mutum ne wanda ke zama ƙashin bayan tattalin arziki da bunƙasa ƙasa, walau a harkokin tafiyar da gida ne ko kasuwanci ko noma ko kiwo da dai sauransu. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin ma'anonin da wani ƙwararre ya bayyana mana al'amarin matashi. Wannan shi ake nufi da matashi. Shin kai ma matashi ne? Ko har yanzu dai muna matashi ne? Shin kana so ka zama senior man? In kana so ka zama senior man, dole sai ka biyo wannan hanyoyi. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar zaratan matasa ƙarƙashin jagorancin ɗan gata tare da ni Hairat First Lady. Bye bye.